Ok, salam da jama'a Niger Touch TV kuke kuna tare da Niger Touch TV to jama'a a yau application kin da zama ku da shi shine CPI X. Application kin zai baka dama ne yadda in zaka sai apare ka san matsalolin da ada apare don akwai matsalolin da baka iya sanin su sai bayan ka jima kana aiki da apare sannan ka san su. To amma application kin zai baka dama ne ka san matsalar ma da apare kafin ma ka sai apare ke. Kuma zai baka damar duk ka san duk wata apare ta duniya da ta hito duk sabu apare da ku a cikin duniyan nan duk zaka gane ta tanki an hiddo apare tanki an hiddo ta zaka iya gane me abin da ke. To yanzu application gashi nan yanzu na shiga application ya zo min swaje la langue to ni da yake ni faransai ne kwa ni nake ji yanzu zan danna langue faransai na da ko yanzu ga nan CPI zai baka damar ka san duk wasu information bisa apare kika gashi apare kita da zai baka dama ka san model kin apare ka gashi anan na model wasu na shiga model gashi yana bani dama duk na san abubuwa kan apare kita gashi ya ce gashi na duka dai wasu abubuwa bisa kan apare kita. Yauwa yanzu to zan shiga na kunga na ƙara shiga CPI ga fabrication na shiga fabrication gashi nan duk da sun gudu gashi nan kuna ga. To yanzu zan shiga memoir na ga kome integrate ne gare ta don ka wasu faruka na sa wajen 30 giga kuma ba na gaskiya bane sai shiga amma wanga application baka da zai gwada maka kome ne da gaskiya a faraka. Gashi nan kun gani total internet an ka saka 12.60 giga amma kun ga nan sai shiga an gudu amma kun ga na gaskiya shine 12.60 giga. Yanzu internet wanda asora shine 878 gashi nan ya gudu gashi ya gudu fabricant system Itel S33 gashi MT 600 material MT 65 zai baka san chipset na phone ka amma wannan sai masu programmation kin phone. Ok jalawa kun ga yanzu gashi a memory nan ga yanzu to bar na fita sai na zo na shiga rezo ga rezo anan in yana kote nan gashi di vitesse téléchargement da ya kun ga phone kita ba ta gudun ko combien vitesse ne take gudu amma nan ce kana ya afficher la vitesse de donner de la notification da part da ba ta gudowa ko combien ne ake ci ko combien ne za in ka hauda shi kaga yana gudu ma shi gashi na a sama na ana kun ga yanzu barin saka ku gani kun ga yanzu babu shi ya bace amma tanki na hauda shi duk a fara kasar Itel ba duka Itel gudu ma combien vitar da dono take danganci ba yanzu gashi amma wannan application zai baka dama ka rika gani ko combien vitas ne ke fase kun ga gashi 0 kilo per second gashi nan dai karin connection yana gwada ma shi dai ko combien ne kake nan gaci ba. Yawa to yanzu na ita cikin rezo na zaka wajen battery gashi battery an ce niveau de battery kina 90% ne an ce temperature 38 degrés Celsius an ce 100,4 degrés ina na wancan tension gashi 4000 an ce capacité na battery kina 3000 ampere ne kwa ba an ce a battery kun ga an ce tar la battery bien source d'énergie battery gashi capteur ga capteur ne empreinte digital gashi nan kun ga gashi a PSC lecteur test d'empreinte amma yanzu shi wannan ba yanzu zan shige shi wa lumière accéléromètre gashi kun ga accéléromètre ina ji apare tanki sai kaga tana ƙara abin ga yanzu ni juya ta canza mata position kuma sai ga ta canza kote tanki kana nan ga buje da apare x y yanzu na tsira ta je guda ne ka tsaya ta je guda ba ta wani buje. Yawa orientation gashi capteur non disponible ba ta da shi magnetic ma yana ga ba ta da shi magnetic ma ba ta da shi proximité gashi ga max cm duk da
wasu abubuwa kan dai linear kome gashi pro kawai dai duk wasu pro abubuwa biskan a fara ka za ta nuna masu la gravité température pression humidité rotation du jeu wannan sayar manya a fara dai ne za ku rika samun su duka wanda su suna da su manya a fara kusan itala deja yawa to yanzu bari na shiga a capteur kin fa caractéristique na appareil an ce prise en duka shi caméra externe non supportée abubuwa non supportée prise en charge audio non supportée gashi nan dai duk wani caractéristique da appareil ne fa yanzu camera gashi camera a nan wajen camera ne kwa zai baka kamar ka san ko kuma megapixel ne adda appareil ka ni megapixel tawa ina ga 8 megapixel ne deja 8 megapixel ne tana sa kuma 3264 pixel da longueur kinta ta di 4,5 mm ne sama ƙasa shi ko kuma 3,9 mm distance focal distance kin za ta yi ta ɗauki photo to 3,5 mm zoom numeric 4,0 ne flash disponible prise en charge duka dai gashi nan dai da camera frontal nan camera ta ƙasa ce wacce ta sama ne ta gaba ce guda ta baya ce kwa to yanzu wajen test ga wajen test kina ma shine ke da amfani wanda in zaka sai apare na shine zai baka dama ka san apare kinta tactile kinta na yi ko ekra kinta na yi ko mina ta na yi to yanzu bari mu shiga affiche gashi l'affichage deviendra blanc noir vert rouge et jaune rechercher différents pixels colorés ok yanzu zai canza couleur in ni taba sai canza kular kamar dan ka gan ko a farak tana ɗauka kular daga koya yawa multi touch yanzu nan zan sa hannuwa da yawa zan saka shi yasa nan bari na saka hannuwa da yawa kamar in tana kamo hannuwa da yawa daga hannuwa da yawa in ka saka tana gaba ka yawa kun gani tana yin shi yawa hot parler oh autorisé wannan hot parler in yana yi sai kai kushin wuyi buff ne wannan ta apple ita ce yawa in tana yi sai ka danna wannan kai kushin wannan in kuma ka ji ba ta nan gaso ne sai ka danna wannan tunan zai baka kurwa ce nan hot parler ba ta yi tun ke tana yi sai ka danna kai kushin kurwa yawa yanzu ga hot parler shi kuma na buff babba daga buff ke ba ta wani buje ba ta wani antenne sai ka kushin tana yi microphone Alex. Allô? Oui. Salam alaikum. Bonjour à vous. Ne zaka in kana magana zaka ji yana ƙara yake. Amma na ga micro kamar bai nan ga fase kwa. Rijata TV shi micro ke yana fase amma ban san me yasa ya ƙi fase ba a yau. Yawa ga vibration. A fari gashi tana nan ga vibre na nan ga vous sentir le téléphone vibrer oui. Ok. To microphone dai ne kuwa ban san. Amma Alex ya buta ina ga akwai babu ta ko? Ok, to yanzu sai na danna wifi kenan ga shana nan na yi test na ga wifi yana yi koya yawa test receive wifi yana yi bluetooth ma na saka kai duk wasu abubuwa da yadda ya fara kana da shi dukka shi kana yi authorization shi test receive empreinte digital yana yi
buton volume na danna, buton wannan na danna yayi. Yawa lamp de poche ta tashi. Yawa prise casque testic sifil ta ɗauka. Port de chargement shi dai ban sa ba charger, nan sai an sa cable da charger. Yawa kun ga wannan test shi an gama, a fari ba ta da matsala kenan. Sai util wasu regil kai mai zire, in mai zire ke so su busol, amma a fari ta ba ta da magnetic. So nubo a bilu shi ma wannan bai fase saboda ba ta da magnetic na signal d'urgence, wannan signal d'urgence ne. A nan wajen duk inda sabo a fari ta hito za ku iya ganin ta a nan wajen nouvelle gashi nan, duk inda sabo a fari ta zo a nan wajen za ku iya ganin ta gata. Nan ko na son kini bai da ƙari, kuna ga ai nan gashi bai nan canza 0 kilo per second 3.17. Yawa gashi kun ga yau an ce wata a fari ta AMD officially Nokia D115 and Nokia D714 launcher. Ga sunan dai a faruka duk sabon faruka ne a nan wajen. Google Calendar Oppo. Ok, ana zan ce muku assalamu alaikum jama'a, kasance da Niger Tech TV. Muna nan tare da ku. Niger Tech TV ta ku ce. Yi mana subscribe da like da comment. In kuna da